annabi na gode. Ubangidana labbaika Ubangida da hanurullah. Ubangidana labbaika Ubangidana rasulullah. Mai minni komai gani gare ka na ƙara dawowa. Allahu sarki na gode da kyauta da ƙarawa. Ga Mustapha yayi dugum Allah kai masa bango na dafawa. Har ƙarshen rayuwa sarkin mu kamun katanga da mai yilla. Ubangidana labbaika Ubangidana rasulullah. Idan ga ma'aiki babu Ubangida ni a tsarina, shi na sani wanda yake mini agaji ko dare rana. Ina yanayi ma shi ya fito da ni ga bayanina, shi ne mai gida dan shi ya tsaya mini da hanurullah. Mai yin salati ka yi salati gagun rasulullah, shi ne fiyayye dagami na dagun sabdalla. Shugaban aljanu da mutane wanda ya ce miyo sallah tun farkon duniya har karshe ba kamar shi rasulullah. Ubangidana labbaika Ubangidana rasulullah. A samun su Fadima ya Allah cikin duk amintinka, har ma malamai ashabu Abubakar sun banyarka. A sa shehu na Tijjani da diyali duk suna son ka, ya shehu na bara makula ni domin rasulullah. Masu ce ku ji ni da akwai magana a yau sai a saurara. Alasa ku gane ku fahimta da kyau, ina so ku dan lura. Wani dan adam ne da yake shirman sana kai sama shara. Wai Ubangidana ni ba ni da mai gida sai rasulullah. Ubangidana labbaika Ubangidana rasulullah. Ta ya za ka zama ogana kai ba mai yin sana'a ba? Sanyi damuna rani ban daina neman halali ba. Dari namu ne muka saba da kai muke yin haɗaka ba. Kana tsakiya sai gulma da hassada su kake talla. Alasa ka gane ka fahimta hassada ba abin yi ba. Manzo rasulu ni shi na rike ba wai mai da kaidi ba. Da za na bude aikin da kake ba za ma ka wala ba. Ko cikin yan uwa sai ka zama mujiya kai ta yin kwalla. Ubangidana labbaika Ubangidana rasulullah. Salama gare ka ya annabi shugaba babba dan babba. Ya arziki na silar samun komai a dahar a yau abba. Dukkanin samuwa ta samu da kai ne ya maganin gaba. Allah ma naka ne har komai nasu ya da kan zulla. Shi Ubangida ne ga dukkanin mai gida ya rasulullah. Daga arziki ma shi yake bayar da shi har a zo kalla. In har ka nema baya ce maka a'a habibullah ni ma bani. Dan Fadima gimbiya yar ka sai bulla. Ubangidana labbaika Ubangidana rasulullah. Shi ai korama ne mai shayar da bayi mu dudduba. Ta yatsun sama na fidda ruwa ba ma sai a famfo ba. Shi ne girgije ke mar inuwa don girmansa dan babba. Duka annabawa ban ji kamar ka ba ya rasulullah. Shi mai gidana mai irin tafiyarsa ba za a samu ba. In har ya taka ya shi sahunsa ba za ya nuna ba. Ta cira yake yi shi kafarsa ba za ta goce ta bar ɗaya ba sai dai su jera. Ni ban ga kamar ka ba ya rasulullah. Ubangidana labbaika Ubangidana rasulullah. Idan ya tuho kofa ba da kanta ma za ta bude mar. Matacce ya mai doshi mai rai ilahunmu ya yi mar. Wada ya koma dogo duka Allahu ya yi mar. Ina gaida dan baiwa Muhammadu manzo rasulullah. Ya mun haminna kama zo guna ya mai kyau abin kalla. Wasu matsaloli sun dagura lamura na ina kwalla. Ka warware su dan Fadima dan Khadija rasulullah. Dan arzikinka dan ilahi naka ya da hanurullah. Ubangidana labbaika Ubangidana rasulullah. Burin Mustapha mai bo Muhammadu shine amintarka. Ka ce da ni ka yarda da ni har kiyama ina gunka. Ko da mutuwa ce in ta zo ka zo guna na roka. Ni kai ne bukatata ya shugaba na rasulullah. 090
65 30 15 27. Masoya manzan Allah da fatan an sha sauraro lafiya.